jarabawoyi na a jarabe ku da shugabanni irin gwamnan Kaduna. Duk wanda Allah bai irin gwamnan Kaduna ya hasara a duniya. Ya Allah kakka jarabe mu da irin gwamnan Kaduna. Ya Allah kakka jarabe kowace jiha da irin gwamnan Kaduna. Gwamnan Kaduna ba dan kirki bane. Gwamna na wanda yawa Allah butulci. Ya Allah tabaraka wa ta'ala inda yana da rabon shari'a ya Allah ka shiryar da shi. Allah in yan rufa bai da rabon shari'a Allah ka hada shi da hadarin jirgin sama da shi da kabin dinai. Allah duk wanda da irin ra'ayi na yan rufa ya Allah ka turo mai bala'i ta sama. Allah ka turo mai bala'i ta ƙasa. Allah ka turo mai bala'i ta dama. Allah ka turo mai bala'i ta hagu. Allah kakkabar ko mutum guda cikin zuri'ar yan rufa'i wanda adda irin ra'ayi na yan rufa'i nake nufi. Allah amma yan mai rabon shari'a na ba mu gaji ba Allah ka bashi. Allah yan rufa'i ya hana jumu'o'i jere da juna guda 9. Allah yan rufa'i ya hana jam'i sallar jam'i ta kusan wata 3. Ya Allah ga yan rufa'i ya bada sanarwa ba za a yi sallar idi a gode maka ba a girmama ka ba ranar da haka son a ambaci annabinka ranar da haka son a yi zikirin ranar nan a yi salati ga annabi yan rufa'i ya ce ba za a yi ba ga fili ranar da kace a hito a girmama addininka a bakanta maka fara yan rufa'i ya ce ba a yi. Ya Allah wa da yan rufa'i ya yi amfani da mulkinsa da so ya danne addinin musulunci Allah da na yan rufa'i. Allah kaskantar da yan rufa'i. Allah kaka karɓi rayuwar yan rufa'i sai yawa ya gari bai gwamna. Allah bai kowa bai baki komi yana kaskantacce yana wulakantacce. Ya Allah duk gurin koyi yan rufa'i ya Allah tarwatsa al'amari ne. Allah ka sa rayuwar ya ko hera yan rufa'i kyawu a duniya bai da niyyar tuwa. Allah gwamnan da ya hana an kai a jihar sa kowace jiha yake a Najeriya ya Allah karka bashe zanna lafiya a cikin mulki ne. Allah karka bashe zanna lafiya a cikin rayuwa ta yi. Ya Allah karka bashe zanna lafiya a cikin iyali ne. Ya Allah karka bashe zanna lafiya a cikin dukiya ta yi. Allah tarwatsa shi, Allah kaskanta shi, Allah tozarta shi, Allah wulakanta shi, Allah halaka shi, Allah yiwar kace-kace da rayuwa ta yi. Allah sa mai ƙiyya ta sama. Allah ka turo mai ƙiyya ta kowace huska. Sannan malaman addinin Kaduna dalle kun yi biyayya kun yi da'a amma Allah bai ba ku damar ku bari a kashe addini da hannunku ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi ba a biyayya ga duk wani halitta wurin saban wanda ya halitta. Bai yiwa a ce sallah kan dan adam yace ba a sallah ko ku yi to ku mai magana ko ku mai tawaye nan ya halitta ai tawaye na bai cikin tawaye ga shugaba a ce ka saba ma Allah. In ko haka ne karanta mana hadisan manzo Allah mu jiya a karanta mana Qur'ani mu jiya amma bai yi almuna kallo kuna kallo wani kaskantacce wani wulakantacce wani wanda Allah ya ɗebe mulkin sa albarka wanda ba kowa ba wanda sai da yayi kuka sai da ya gaban zazzage burhana yadda duk Allah zai taimaka minka kamin ƙuri'a yawa yana wulakanta al'umma yana tarwatsa al'umma ya ci amanar musulunci da musulmai ko tabbatar da yace muku da shi ayi wada ƙarya ta kai ba shi ayi wada da ita ba tsabar addinin musulunci ne ka wada da shi don yau ga yace shekarun jiya ya wada da shi a mun gani to yau ga yanan gaba ɗaya sallah yace bai su ba a sallah bai ko azumin ma yace ka ai sallar tarawihi. Ya Allah duk mai irin ra'ayin rufa'i da sama har ƙasa Allah kalle shi Allah balle mai hannuwa Allah balle mai kawahuwa Allah dagula mai lissahi Allah lalata mai kwakwalwa Allah dambale shi Allah mai sashe baya. Muna roƙon Allah duk gwamnati da bai da irin ra'ayin rufa'i Allah ka taimake shi Allah ka mai jagoranci. Duk gwamnatin da ya bari an kai sallar juma'a da idi Allah ya mai albarka Allah samu zuri'a ta albarka Allah kurakure ne shiryar da shi Allah a za shiga abin da as-sawaba Allah a za shi abin da daidai Allah ya mai jagoranci cikin tafiya ta yi. Allah taimaka shi ta sama Allah ka taimake ta ƙasa Allah ka taimake ta dama Allah ka taimake ta hagu Allah duk inda ya sa hannu ne Allah sa mai albarka a cikinsa. Allah jagorori ne waɗanda yake tayar su kabinet ne Allah ka ba su basira Allah ka ba su fahimta Allah ka ba su ganewa su tsaya su wa al'umma su gyara. Allah jarabawa da ka jarabe Najeriya da ita ya Allah ka sani ba mu kasa ba Allah ka taimake mu. Rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ka isa mu ga rufa'i da ire-ire ne Allah ka isa mu ga rufa'i da ire-ire ne Allah ka isa mu ga rufa'i da ire-ire ne Allah ka isa mu ga rufa'i da ire-ire ne Allah ka tarwatsa mulkin rufa'i Allah ka tarwatsa mulkin rufa'i Allah kakka bari rufa'i ya kare mulkin ga lahiya ɗan mere niyyar tuba Allah da sunan coronavirus ka san rufa'i munafiki na Allah Allah ka san rufa'i munafiki na Allah ka san rufa'i munafiki na Allah ɗan mere niyyar tuba Allah ka ɗebe mai rufa'i albarka Allah ka tarwatsa rufa'i Allah ka tarwatsa rufa'i Allah ka sa ka ai sallar idi ma lahiya lo da rufa'i Allah ka sa ya hadarin jirgin sama kunkuru ne ya kare Allah ka sa lakka ta ya muce Allah kakka kashe rufa'i sai ya wulakanta a duniya Allah duk wani gwamna mai ganin ya isa yana da mulki na shekara 8 mulki cikin lokaci cokali Allah ɗebe mulki ne albarka inda ci za amfani a cutar da talakawa ga bayi nan na kuka babu abincin ci ba ruwan sha cikin gida babu wutan nefa babu abinci
babu zaman lafiya ta kashe su sun ɗaukar mataki wai amma yan sanda da soja ka amfani ya Allah duk wani dan sanda da an kai amfani da shiya ko soja da an kai amfani da shiya ko civil defense din da an kai amfani da shiya ya Allah ko NDLA da an kai amfani da shiya ko custom ko immigration ko wani irin aikin kaki ya kai an ka wulakanta bawon ka ya Allah ka wulakantar da aikin da ya kai Allah ka saka shi ƙara aiki ne lafiya Allah kar ka bari ya ƙara aikin nan lafiya Allah muna roƙonka ka shirye da shugaban ƙasa ka aza shi ga abin da as-sawaba ya Allah ka shirye da shugaban ƙasa ka aza shi ga abin da daidai ya Allah ka ba shugaban ƙasa lafiya ya Allah ka ba shugaban ƙasa lafiya ya Allah kurakuren da ya Allah ka san yana bisa kurakurai Allah mu ma mun fahimce yana bisa kurakurai mu da ba kowa ba ya Allah abinda aka ba ga shugaban ƙasa Allah ka azabi daidai Allah ka dawo da shi abinda daidai ka ba shi iko ya gyara Allah ka dawo shi ba shi gyara ko ɗan rufa dan Allah ba mu gaje ba Allah in yana da rabon shirya Allah shiryar da shi in yana da rabon shirya ya Allah ka shiryar da shi ya Allah in yana da rabo ka shiryar da shi in bai da Allah karɓi addu'an mu kai mata aiki cikin wanga lokaci Allah ka karɓe ta in yana da in bai da rabo ya Allah Allah kar ka bari shi ayi amfani da shi sauran gwamnoni su yi koyi da shi Allah kar ka bari wasu gwamnoni su yi koyi da shi Allah ka shiryar da mu Allah ka ɗaukaka jihar mu ta jihar Sokoto Allah samu Sokoto albarka ya Allah taimaki jihar Sokoto ya Allah ka shirya da shugabannin jihar Sokoto ya Allah ka shirya da shugabannin jihar Sokoto ya Allah ka shirya da malaman addinin jihar Sokoto ya Allah ka shirya da malaman addinin jihar Sokoto ya Allah sarakunan Sokoto Allah ka shirya da su mu mabiyan su Allah ba mu iko mai musu biyayya da da'a da girmama su Allah ka ba mu ikon girmama dokokinka ya Allah waɗannan jarabawoyi da kan jarabe mu da su ya Allah ka kawo mana saukin su a jihohin mu Allah Najeriya gaba ɗaya ka kawo mata sauki subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullah